Seven line na za ka haka wallahi banki zan je kaga ka san magana kasuwancin nan nawa na rance yanzu abin da ake ciki wannan din yayi magana akan cewa in dai ban bada kuɗin nan da minti 10 ba wallahi shikenan wannan kayan ba za a turo ka ce an ko zami ni ma banki zan je ai masu wutar lantarki babban matsala na ma in na je bankin nan layin da zan taras shine babban bakin ciki na za su ce yankan wuta nan suna jira na yaro na makaranta ana exam an kore shi a aji yanzu so nake in sauri in tura kuɗi kai ma mana ai banki kawai mu wuce kai ni banki kawai zan tafi a'a ina za ku je wani banki kun manta da yau sati banki ba su aiki Allah amma kakku da yau na shiga kakku da akwai kamfanin Ashmir suna nan a bakwa ko bakin dogo ko kuma garejin kawo suna nan suna transfer din kuɗi kuma suna nan suna shooting na fina-finai na Hausa ka da kuma hayan kyamarori a nan Ashmir duka Ashmir. Yanzu ni da zan yi deposit din kuɗi ya zan yi kenan. Malam bara na gama ko miliyan nawa ne ana zuwa a yi deposit zai mata transfer din shi direct. Alhamdulillah. Ashmir kake magana take wannan abu? Duka komai tana yi. To ni na wuce. Ka wuce? Na wuce. Sai mun zo. A to ni ma ka ga dai tahiyata. Wanda in yi nan da minti 10 aka ce in ba tura kuɗin ba za su shi. To kika sai na zo ni ma Ashmir da yake Ashmir gidanmu ne gidan kowa da kowa. Marhaba baka kowa da kowa sai kun zo Ashmir. Da Allah nan ne Ashmir fasting masha Allah dama kuɗi ne nake so dai a dan mun yawa za dan tura musu wallahi dan hanzarta da Allah kuɗin ne ana buƙatar su da gaggawa da yanzu ma aka magana suke in ya wuce minti 10 kayan ba zan same su ba to ga nan da alƙishin da Allah dan taimaka maza da Allah yawon to masha Allah yawon to madalla yawa madalla na gode masha Allah yawa sai an jima madalla Mir Facet POS a shira ma nan ne? Lalle na wahala. Mai gida? Nan ne Ashmir? Fast link na kawo Kaduna kenan. Ok, nan ne dan gwata aka ce na tun ba kuɗi a banki yake zuwa? Mangal da bayar ma nan suke zuwa. Dukansu? Dukansu nan suke zuwa. Hatta shugaban ƙasa Amerika. Ai nan na ga maka kai ka ta yanke saka zuwan kana. Lalle na wahala. Ayya sannu ba ai Ashmir ko? Fast link fast link insha Allah. Na ga komai zai daidai. Akwai dai a ba kuma ka ja ba kwa? Na ji labari an ce a akwai a ba kuma nan ma to zan na garin kawo ka zo nan kan gaske da karshen iyaka. Ce babban kamfani ne. Banda matsalar kuɗi. Ba ka da matsalar kuɗi. Za a tura a cire. Yanzu a cire a baka cash and carry ba ka problem. Gurin da aka ce dan gwate ya zo kuma an so ka. Ka gani kenan. Ashe agwaye. Ya cikin insha Allah. Salamu alaikum. Gurin karasa. Wa alaikum salam. Yawwa. To yawwa dama ina so a tura ma ɗana kuɗi saboda ana exam yanzu haka na faɗa maka kuma an kore shi a aji. Yawwa sannan kuma ga ƴan nepa can jira na suke ni sun ma dame ni ma. Yanzu haka? Yanzu haka isa nake ta gudu. To shikenan. Yanzu na za a maka duk abin da ya kawo ka yanzu na shi. To ga abin na a rubuce. To shikenan ba magana. Yawwa. Kai ya. Dama da Ashmir a ƙasar nan muke ta wahala. Kai. Yaro na fa ajin gaba zai tafi. Yawwa. Ga ne yaranka wanda yake makaranta. Shikenan ya tafi? Su ma masu wutar lantarki ga nasu. Na biya su kenan. Bare kuwa ka biya su yanzu ba. To bari in kira malaman makaranta in ji. To. Na ilai rajin. Bayan da ake sai da kati kusa. Kati? Ai muna sai da wa na yi. Katin ma? Bare kuwa. To a tura mun kati. To shike da mallam wai naka. Yawwa ka sa 080.
ka sa 34 77 80 16 yawwa da shi ma ya shiga to bari mu magana ta WhatsApp mu ga data na ya kare ba data kuma ban da data ma muna ita nayi kuna da ita bare ko muna da to a tura mun a wannan lambar waya a lambar waya za a turo mu yawa a shi datan ka ya shiga Malam Ashmir fasili ka ga dan madanya ai na mun daina wahala ko ka kira wallahi in dai da Ashmir mun daina wahala a Najeriya bare kuwa Malam zan dawo to shikenan ba magana nagode ai mutum ne Allah ya taimake ka ai gaskiya Allah ya ni taimake da ka ganni nan duk Kaduna an ba ni da mutum kuɗi wajen da gaskiya na yadda wallahi kai ka ga yanzu ka gama fa shikenan ba ga kawai takardar an baka wannan shine shaidan ka na cewar kariya san su sun gani yanzu mu fa da yaro na fa ba exam fa ce ai yanzu ka gani shi dai ga fiya lo baka da problem Ashmir ai na taimako ai Ashmir tayi a tayi wallahi ai muna mugun tare da su ai fast link kai har furious ma fast and furious ne gaskiya na ji daɗi a gobe nan dawo to mun gode Allah saka mun gode